yau gane za ki dawo wani abu suka rike kamar wasu tawar hari a sama kan ki zan yi aiki dare da rana sannan na karo azama dan baki da kulawa kana iri ya ta haki kamar buhar hana zama zan mai da ke jaruma in kin ya fushi ni zana yi miki lallama ni zana zuwa da gare ki a soki karin girma zuciyata na baki ke zaki man alfarma akan ki an kira ni da jarumi domin na zama raba gardama in har da ke a tare da ni a koyaushe ina da ɗayin sama zan so mu zama mata don mazi a cikin gidan mu guda ɗaya. gane so yana sa hawa masoyiya jikansa samaniya ni ma ina da burin in rike ragamar ki ko ba igiya marayi ta babu batun buwari ni da ke na katutiya kina da kyau kamar wata zara ko kwance da ke zinariya zan so na zama mijinki daya zan kula da haƙinki na baki da kan kariya kullum ina ta roƙo a wurin Allahu ya banke a duniya idan muka zama mata dan waje kullum nayi maka kwalliya ni kuwa zana miki kallo a fadar masarautar duniya samarin duniya babu kamar ka kai ɗaya ne kake iya sanya ya mini zuciya a kuda yaushe inda ya gane ga ka na kan yi wa kaina tambaya da me kake faranta min zaman mu da kai ba na iya gajiya kana da halin kirki sannan akwai ka da kunya kullum zan yi maka akan ka bana sanya kyan halin kashi ya saka idan na rasa ka ban yi juriya ni ma da ke nake so za mu raya a ko da yaushe kin jiya